Amma ta? Ya ga ne. Lafiya. Gaskiya fa na yaba da shi yake nan. Kuma ina son. Ba na son ka gaskiya. Ba ta so na? Ba na son ka. To wallahi kin ga yadda na kebo kasan nan zan miki wanka da kasan nan idan dai ba za ki ce kira so. Sabida me yasa? Kawai. To in dai zaka wasa mun kasan nan ne ina son. Kaka shi kenan ba waya na dan samun nan bai. Da na kira ki da kasa. Kin ce ki dai. Dan kira ki ba su. Ba ne mutum asu ina gidan ki kuma ki zo da wuri ba lafiya? Wallahi ina kan zuwa ne ko ne ya tare ni akan hanya fa sai na ba shi lamba na. Shi yasa ka ga na jima ban je ni ba. Lamba kuma aka kawai? Wayan ban ba shi ba zai ɗebi kasa zai wasa mu a jikina sai na ba shi. Ni ma ya ɓata min rai. Ga sabon lamba kuma ne kamar shi ne ma yake. Daga mu ga. Ki jawo shi zo nan. Hello? Oh, daman kai ne? Ya kake kana lafiya? Jawo shi ka ce shi. Lafiya kala amma ina so in haɗu da kai fa yanzu. Wallahi gani nan ina zaune ya ma zan yi kwatanta ma wurin ne. Ce zo ga bypass. Ka zo bypass za ka same ni a daidai wajen ta hannun hagu. To shi kenan sai ka dawo. Gaskiya zo zai magana shi. Sai dawo. Shi kan bada mu. Dan tashin dan lafi. Okay, so. Kafin ya zo saboda samun dadin kama shi. Ana kike kera? Wallahi anan ne ka samu zuwa. Har kin zo kin samu guri kyau. Kana samu wuri na zauna ina jiran. Yau. Waye kuma wannan? Waye ne wannan? Me aka? Ne aka ne? Nake so wannan. Shike ne. Kwana ya gare ni kin. Haka ne. Ko haka kike? Baby. Ya ya ya. Ya ya ya.